Ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora a YouTube channel ɗin mai suna GMB Minister TV. Mun gode. Da gaske ne ashe, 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 sanki yana da ram a zuciya. Ki lura so da kauna da ki yana hana ni bacci. Dare da safiya shine ke saka ni kwanciya. Ki zo masoyiya, mu je mu zagaya. Ki ce nake gani za na rike gama. Zan so ki da akalar so za na sallama. Hakan ya sanya ya mini raina na bar zuma. Sanyin idaniya so ya bi zuciya. Me zai hana na furta miki so na samu sauki. Zan so ki karɓi kalmata kar ki bani naki. Zan yi farin ciki walla ga ke ba zan yi sake. Zan so ki adana suna zuciya. Ki sani ina da ke ba zan kira zani ba. Ki wuce mu je da ke mu gaida umma abba. Dan ba na yin sake akan kina yi dan ba. Kyala masu sai gume ba sa yi nasara ba. So ya shiga jiki ya sani na yi kuka.